na ne ne kai to okay kuna da sani jama'a da Allah muna neman mai mota Sharon AA591 ya tare ana so a wuce hanya AA591 Doku idan ya ji da Allah ya dan kawar da motar shi za a wuce cikin jerin abubuwa da na kawo bayan zancen aƙida da imaninmu da kuma wajabcin da yawa kanmu da jarabawa da muke ciki na gaiba wanda malam mawaƙi yanzu ya kira da ibada ce ɗaya daga cikin abubuwan da na bujirar da zantuka dangane da zamantakewar mu da abubuwan da suka faru da mawukifinmu wanda wannan mawukifi din a ɗabi'antaccen yanayi ba ma a iskacin kowane mutum ya gane mu hata wanda muke tafiya tare sannan ba abun mamaki bane kuma duk da ba mamaki yanzu ya zamanto akwai waɗanda kuma da ba sa tare da man wannan ya ƙara kusanta mutane a ɗabi'ar gai ba haka yake wurin ɗaukan matsayi da wurin ɗaukan matakai ko da irin tunaninsa amma muhimmi shi ne a haɗa marja'iyya muhimmi shi ne ka koma zuwa ga malanta ka koma zuwa inda imam hujja ya je ka da inda ahlul bait suka je ka shi ne muhimmi na faɗa a wurare da dama cewa mawqifin da muka ɗauka mun ɗauka ne a matsayin shari'a a ganin mu ba inda ya saba mai shari'a abin da muka ɗauka saboda haka ita shari'a ita take nobin mu ita shari'a ita take samu mu ɗauki abin da muka ɗauka iyakan fahimtar mu da shari'a kenan amma idan akwai wanda ya fahimci wani abu ba wannan ba teburi a bayyane yake bai baje shi dukkan mu yan uwan lokaci ga teburin ka ga naka tunanin ga wani abu wanda fitowa kai tanada aqidar ahlul bait ta tanada sannan sai mu zo mu kwatanta mu kuma ga maka da mu kai maka kawo da amma ka zama mawdu'in haka ishu kenan ni a gani na amma emotion wannan abu can wannan abu nan ba wanda janibin adifa bai taba ba kamar yadda na faɗa a nan bauchi ba wanda janibin adifa bai taba ba adifa ya taba mu fiye da yadda ya taba wasu wanda abin ya shafa lokacin da suke nan wasu suna harkokinsu yanzu mun kasa harkokinmu saboda abin da ya faru a Zaria so dai daga cikin abin da na amsa ma wanda ya tambaya kan maganar da na faɗa na ce a gani na da experience din da nake da shi a tsawon wannan hanya da muka tafi a cikin ƙasar nan har yanzu an kasa ba ma wata gwamnati daga cikin gwamnatocin Najeriya dama a wadata a ga matsayinta akan shi'anci zalla har yanzu za mu iya bukan kirji mu ce mun jarabta wata gwamnati daga cikin gwamnatoci akan akida ba inda a Najeriya idan ko ba mu gwada gwamnatoci akan wannan mawqifin wanda shi'anci ne zalla ba to kuma ba mu da yancin da za mu gane hukunci ya zuwa yanzu abin da duk ake fuskanta tsakanin na kashi na da zubar da jini da adawoyi da kotuna da ina ne tsakanin 'yan shi'a da mabiya aƙidar shi'a da gwamnatoci daban-daban na ƙasar nan kan harka ne kuma dalilin da suke kawo kan harka ne kuma na faɗa a nan bauchi na fara faɗa cewa 'yan shi'a a iya sa masu identity guda biyu na harka da na shi'a wani ya gabatar da shi'ancin shi in ya so wani ya gabatar da harkancin shi in ya so kowa da inda sa'a kuma rashata ba kuma a zancen abin da gwamnatoci suke korafi har suke zubar da jina ne har suke kashe mutane ko kuma ake zuwa kotuna ake zuwa prison a tsawon shekaru ba yawa ka fara ba watan disamba da ya wuce aka fara ma suna faɗin cases din su kuma mu isa ba mu wanda muka san abin da suke faɗa mu ce a ƙarya ne don haka na yi kira da cewa mu ɗauki mawƙifi na aƙida sannan mu hukunta wanda ya tsaya a gaban makan mawukifin mu na aƙida sannan na ce wannan kuma mawukifin da za mu ɗauka da shigen wanda muka ɗauka imamai alaihi salam a lokuta da dama sun ɗauke shi to nan na kawo dalili ko kuma hujja ko kuma wani bayani da wasu ke kawo na imam Hussein an na kawo zance imam Hussein da ce imam Hussein da yake cewa ala wa inna ad-da'i ibn ad-da'i qad rakaza bayna sanatayn bayna as-sillati wad-dilla wa hay'ata min az-zillah wasu malamai sun ce ad-da'i ibn da'i yana ishara ne zuwa ga Yazid kansa wasu sun ce yana ishara ne zuwa ga wannan Umar bin Sa'ad wasu sun ce yana ishara ne zuwa gwamnan Kufa na lokacin ibn Abihi musamman kasancewar shi ad-da'i ibn da'i ya fi bayyana abi ala kullu hal kowane ne ka dauka ne dukkan wannan clip din daga Yazid har zuwa masu kuduri a wayanda suka yi da su shekar da jinin ƴaƴan ma'aiki a ranar Karbala wanda aka dace Imam Hussein ya ce adda'iyya bin adda'i wanda aka yi da'awarsa dan wanda aka yi da'awarsa kad rakaza bayna sunatai ya karkata zuwa abu biyu ba na uku bayna sunnati wa dhillati
ko dai silla ko a zara kaifin takobi ko kuma a wulakanta wahai hata min nazzaka ko kuma a wulakanta ba na ce ƴaƴan imam Hussein salamullahi alaihi imam Zainul Abidin har zuwa imam Bakar imam Sadiq sun cimma manufa wanda suka sa a gaba a matsayin su na ma'asumai da duk abubuwan da kuka ji da irin mawaƙif su na isma don su fassara mana ashe ba rayuwa da waɗannan mutanen da ɗaukan matakai waɗanda za ka cimma manufofi ko na makaranta wani lokaci ma ka ɗauki hanyar shigar da sako ta hanyar addu'a ta hanyar karantarwa da ta hanyoyi mabambanta kamar yadda sauran imamai suka ɗauka sun fassara mana sun yi shefin din tunanin mu akan menene su zilla din da imamu sai da ke bara mu saboda ƴaƴansa sun fito sun bi hanyoyi kuma sun bayyana mana wasu hanyoyi wanda za mu yi mu nemo haƙoƙin mu kuma tabbatar da gidan mu saboda haka nace ni a guri na har zuwa wannan lokacin da nake magana ranar Laraba da daddare ba ranar da a Najeriya muka shiga condition na bayyana sillatu wa zilla babu akwai lokacin da akwai hanyar da zaka samu fita kuma na bada dalili na to sai ni tambaye na wannan bayyana sillatu wa zilla ban fassara na biyu kuma na ce a Najeriya ba a shiga wannan halin ba yana bukatar karin bayani shine ne bayani na ɗauki minti 15 ina masa bayanin experience na personal akwai ranar da aka taba hana kashi an ci kuma aka taba hana kai da aqidarka da imaninka a kasar nan tukuna akwai ranar da ka tashi neman wani shar'antaccen haƙƙi ka neman adala ka neman adalci aka dakatar da kai aka datse ka bayan ka bi duk hanyoyin da suka kamata dokokin kasar nan sun baka damar da cewa zaka nemi kowane irin haƙƙi shar'antacce da kowane irin adalci wanda ya kai ga haddin canza shugaban ƙasa da canza 'yan majalisa da canza gwamnoni da kiran wasu su dawo dokokin kasar nan sun baka dama kuma za ka iya shiga ka yi karatuttuka ba a ƙayyade ka ba ka kai ko ina ka nemi haƙƙinka a hanyoyin da aka saba neman haƙƙoƙi da hanyoyin da hatta Imam Khomeini sai da ya bi waɗannan haƙƙoƙin daga bayanan Sheikh Bashir wanda ya gaya mana a nan wurin a kasar nan an ba mu irin waɗannan dokokin da wayannan daman ko ba mun bi waɗannan damomin ne da aka ba mu har zuwa yanzu muka ga ba a ba mu haƙƙin ba ko ba kuma mu lokacin da muka zuwa tsawon shekarun nan da muka yi muka bi waɗannan hanyoyin haƙoƙinmu sun zo zuwa gare mu ko su ba lokacin da wayannan suka faru malamin nan da ya tashi malam dan da yanzu ne ya tafi yana gaya min cewa wani dan uwa ya zo ya same shi lokacin da ya gina masallacin shi masjidin Rasulullah karam a garin Dandime yake ce mishi babu abin da zai sa a wata magana mai kama da haka ko da ban faɗi lafazin ba babu abin da zai ce sa a rushe maka wannan masallacinka a rushe mana Husainiya zare sai ya rushe masallacinka yau Husainiya tana kasa masallacin da yana zaune mutane da dama sun sha gaya mana cewa in wani abu ya taba su sai an rushe mana cibiyoyin mu suna nan a zaune nasu ba sa gamayyoyin mu suna nan nasu ba sa jami'an tsaro suna zuwa su gadin ma wuraren mun gayyace su mun gaya musu kuma su ma a makon da ya gabata da suka ɗauka tutar Najeriya suka kira 'yan sanda a Kaduna 'yan sanda sun je ko ba su je ba a wasu ranaku da suke halarta da suke kira 'yan sanda su zo har wurin su ba su kyauta wasu lokuta a Kano suna zuwa ko ba sa zuwa to abin da ya zama ka'ida a gurin ku ba ku abin doka a wasu lokuta ba ku abin ka'idoji na feyin a Najeriya ko ba feyin na ruwan da addinin ka Najeriya ina ruwan da imanin ka to daga abin da muke cewa babu duniya babu wata ƙasa wadda za ta yarda da irin usulubin rashin hikima da wasu daga cikin masu kuduri a tafiyar yan uwa suke tafiyarwa babu kasar duniya da za ta yi da wannan hatta jimolar musulunci ta yara ba ta yi da wannan ba a je kuma a gwada a cikin iran nan gani ba wata kasa da za ta yi daga iya organizing a kasar a matsayin kasa ka ɗaga tutar wata kasa a cikin kasar ka ba ka ɗaga tutar kasar ka ba ka la'akari da ita a sa bayananka a talbijoji suna nunawa a sa bayanan mabiyan kungiyoyin ke tare a tambayoyin suna a tashoshi suna nuna cewa ba ku da wani recognition a Najeriya ga wajibi ne a yi kasa ta waye wajibi babu wanda zai ba wata kasa da ta munce da wannan kuma muka ce a aƙida ba san akwai wannan ba musamman muka dauki hanyoyin imaman mu kira muke ga dukkan yan uwa da dan buraza ne da kowa dole ka dan shi ne dan shi ne ka shi an tabbata tafiyar ka da kungiyar ka iyakan ka kenan da Rasulullah zan take yake a tsawon shekaru masu aru barin bakon misali da na bai su dan uwa na ce a garin Kano ba a wani guri ba suna Kano a 1993 na dawo 1996 sorry 1997 har zuwa ƙarshen 97 ina Kano lokacin da aka daga mustawan garin Kano duk wani malamin addini wanda suka falle maharka ana kiransu yan tajidi suka je su zuga malaman Kano kan su rufe makarantar da lokacin nan muna zuwa mai teaching practice a gurin ana kiranta ta Court Road makarantar Iraniyawa
suka ziga a rufe wannan makarantar, amma da tare da daga wannan musawa din da yake an bi ka'idoji an bi dokoki gaba ɗaya ba a iya rufe wannan makaranta ba. Na ce lokacin gwamna Oneha ina Kano a lokacin, na gaya wannan yan wadin a lokacin, mutanen Kano suka haɗa ƙungiya ta wajen mutum 40 ba manta ba, bayan rahotanni da jami'ai suka dinga samu, suka je suka samu gwamna Oneha cewa ba abin da suke so illa a rufe makarantar kotu a lokacin nan, har zuwa su da ta Ahmad Bamba a karatun sahihin Turmuzi ko sai Buhari ko Muslim na manta yana ishara zuwa ga makarantar, ya faɗi falalan Umar ya faɗi falalan Abubakar, sai ce an san masu cin zarafin su sanar a kotu a Kano an gyara su a gidan rediyon CTV na Kano, yanzu ya koma ARTV na hukuma ana faɗa da FM ana faɗa da ko ina shi an tasa su gaba. A lokacin nan bayanin da ya zo mini, kuma ni ina cikin masulan wannan makarantar a lokacin, sun je sun samu gwamna Oneha cewa su ba abin da suke so ta ko ta ringa ƙarfin makarantar nan. Ya ce me dalili? Ya ce shi ba musulmi ba ne. Ya ce amma dole ku bani dalili ne, chief security na jihar ne, saboda haka dole in gino akan hujja duk abin da zai taɓa security. Suka ce akwai barazanar tsaro. Wannan barazanar tsaron menene? Suka ce wannan makarantar kaza kaza, Allah kaɗai sa abin da suka bada. Zan tuna na ji ja'afar wannan kuma wannan kyautar ta a gidan rediyo ne, kashi 80 da wani abu bisa 100 na gidan rediyo jihar Kano ne, kuma pyramid ko wani yana faɗin cewa a wannan makarantar tasu ta mutu kai ta Kano lokacin akwai wani ɗaki ko kai waye baka isa ka shiga wannan ɗakin ba, matuƙar kai ba members ɗin ba sai wanda aka yarda da shi saboda makamai ke shi. Wannan abun fa duk a gaban gidan mu faɗi ba na bari yake ba ba. Ya faɗi yin wannan maganganun an je an gaya ma wani ha za a faɗo labarin da ya wuce wannan. Gwamna wani ya tara ya ce musu to zai saurari jami'ansa da mutanensa, ya ce rudanin musulmi ba zai iya shiga ba. Haka ya faɗa musu yadda na ji. Ya ce ba zai iya shiga rudanin irin naku ba. Amma ni chief security na jiha ne, in ya tabbata akwai barazana ta tsaro to zan ko hana wannan, amma ka zo ka sa a amfani da ƙarfin gwamnati a hana wani aƙidarsa da imanin sauran ba aikin mu bane. Ya tara jami'an sa aka security meeting, an ce ya tambaye ya kira kuma commissioner of education na Kano state, da ya kira commissioner of education ya tambaye daraktan SSN da naji, daraktan SSN zai gaya masa mun gama bin wannan makarantar a tsawon shekarun da aka bude ta har zuwa yau da na neman wani abu guda ɗaya da zamu rubuta mu samu ba. Ya kalli dan sanda, jami'an 'yan sanda, babban jami'in 'yan sanda ya gaya masa mun bi makarantar nan mun aika da mutanen mu, yadda na je ce har wasu sun kwana ma a cikin su. Ya ce dan mu gano wani abu nasu mun bincike su samu ba. Ya ce to mu koma ta fuskan ka'ida, kai kwamishinan education mai zaga ce. Kwamishinan education ya ce mu muka sun kiyaye a Kano, kuma islamiyoyin 2000 da wani abu a lokacin nan su suka zo suka yi rijista a gurin mu, dukkan 2000 da wani abu nan ba wanda suka cika ka'idar wannan makarantar. Ya ce to wannan duk zancen banza ne a in ji wani ha, ya ce tare da samuwar waɗannan irin waɗannan mutanen su za a ce zo kura, ya ce wallahi ba zan yi ba, ya kore su ba ta lokacin kwankwasa ne. Shi kuma akwai wani labarin da ban faɗe shi ba ne. Aka rufe wannan makaranta din, an ce lokacin da challenge sai yawa, malam Halluru shi yake gamin yana nan gare, yake ce mun lokacin da challenge sai yawa da surutai suka yawa, ya tashi ya tafi wurin daraktan SS na Kano, ya gaya masa abubuwa sun mana yawa na damu. Akwai ranar da suna cikin makarantar aka aiko jami'ai suka zo, duk inda kake anan za ka tsaya, duk inda kake ba za ka motsa ba. Kowa ya tsaya a nan wurin, sai da suka bincika ɗakunan da ke cikin makarantar nan suna neman makami, suka fita ba su ga komai ba. Jami'in ya sai ɗauko fayil ƙato, darakta ya nuna malam Halluru yadda ya gami, ya ce ya tuna mashi ƙato, ya ce wani wannan ƙorafe-ƙorafe ne ya kawo. Inda muna da wani element na wani laifi da kuka yi, da tuno kun ji zuga a wurinmu. Ya ce amma ba mu ji komai, ya an kun gama mun ɗauki wasu matakai na bincike na goyawa. Malam Halluru ke gamin wannan bayan na zo hutu wannan lokaci, ana gamin abubuwan da suka faru, na zo na ga sauye-sauye da yawa. So tare da waɗannan na tambayi wannan yan uwa a lokacin, na ce tare da wannan za a je mana bayan sallatu wa zulmi, a yaushe ne muka bi ɗaya hanyar kuma muka gaba ta aiki ba, yaushe ne kuma. Bari mu faɗi wata magana a nan ita ƙari, wala Allah wani ɗan uwa ya bugo mu ya ce na san ya zo, ban sani ba ko ya zo, ƙila na nan a nan wurin, malam Sa'adu mahaifinsa shi ne sarkin musulmi na Sokoto wanda ya rasu Maciro. Lokacin muna jamhuriya a tare da shi, kuma da ni da shi mun yi aikin rediyo a lokacin. To idan baƙi sun zo
ma'aikatan rediyo sukan samu su tafi gurinsu. Ɗaya daga cikin ziyarce-ziyarcen mahaifin da delegate da gwamnatin tarayya tun lokacin Abacha suke turowa suna da yawa, musamman lokacin da Abacha ya samu matsala da turawa da wane ne ya ta sanya jawo su Gaddafi su Cuba, duk da yake ganin suna fara da Iran ya so jawo su jiki, to ya ta aikawa a jamhuriyar musulunci ta Iran. To ɗaya daga cikin wannan ziyararrakin lokacin wayannan ashkhas din suna nan, kuma duk suna da ba wanda ya mutu banda shi sarkin musulmi yana nan ba ma magana, yana rike jarida ne kawai na karantawa. Akwai sarkin Gwandu mai ci yanzu wato Jakwalo, akwai ambasada Galadanci, akwai Sheikh Sharif Sale din nan wanda aka yi taro da shi ma yana cikin su. Wasu ba zan tuna ba, manya-manyan mutane a jirgin shugaban kasa suka zo lokacin da za su koma. Wasu 'yan uwa suna wurin, zan tuna ɗaya ba da faɗi sunayen 'yan uwan ba, amma wasu 'yan uwa 'yan Najeriya wanda suna nan yanzu a cikin ƙasa suna nan. Ɗaya daga cikin su shine dan sarkin musulmi wanda na faɗi sunan shi yanzu. Sarki yana karanta jarida, an aiko musu delegation su gan shi lokacin sun zo su ga ƙa'id. Abacha ya ce su ga ƙa'id kansa. Abinda suke gaya mana, Abacha yana complaining cewa yana son alaka da su da saye da sayarwa, amma shi goyon bayan da suke ba harka a Najeriya yana son ya yi magana da directory shugaban mai kuduri gaba daya Iran. To ba wannan ne janibin ba, al'amuran siyasa su suka san me suka faɗa, mu ba mu shiga cikin wannan ba. Amma most important lokacin Jakwalo an turo musu wani Atila Umani. Atila Umani ya zo suna fira da shi. Jakwalo ya ce fassara min, Galadanci ne ke fassara, ya kasance ambasadan Najeriya a Saudi Arabia a da, yana jin larabci sosai. Shi yake fassara abin da wancan yake faɗa, kuma yana fassara zantukansu. To tambaya da ce tambaya sai Jakwalo ya ce kai dan Allah ina son ka tambaye mu wannan bawan Allah, wai su shi a so ce ya fassara mu me a shi a ga. Ambasada Galadanci ya ce mishi Allah bai ka bari wannan ai zan maka bayani mun shiga cikin kaje ta magana. Ya da mutane su aqida su ce kai kace kai za ka yi mun magana. Na kimanta Jakwalo ban taba ganin shi ba, amma na kimanta shi da wannan. Shi kuma Allah ambasada Galadanci na ganin za a fita haddin siyasa ba sai ne shiga wannan. Ala kullu hal yace bar fassara Sharif Sale fassara ne. Yace me ke bambance shi da sunna? Wasu sun gani a commission an tambaye me bambance shi da sunna? Har yanzu gwamnatin Najeriya tana son bambanci, tana son ta san wato me bambance shi amma da sunna. Me ke bambance shi da sunna ga wasa? Yace inda kana faɗin kan musu zamantakewa da aqida ta musulunci ba wani bambanci. So za ga yayin shi'a kaza ne, yan kuma sunna sun kasance kaza, akwai inda aka tara, akwai inda aka rubuta rabon da ake da shi, yan sunna suna da shi a tsakaninsu, yan shi'a suna. Ya ga mishi yake ya ce mishi ga garzani nan tsakanin da shi yau 20 km ba 25 a rayu. Ya ce mishi Abu Dauda Kazuni da aka haife shi tsakanin da shi ba nisa. Abu Dauda Kazuni na London ne shampu ne shafuri garin su musulmi yana nan a Iran. Za a iya kai ka har masallacin farko na Iran mai na garin inda musulmi ya ta harkan sunnansa ya ta rubuta taban sai musulmin hajjar. Ya dinga ga masa yake ce masa fahimta ne, iyaka fahimta shi aka saba, ko wannan fahimta akwai a can akwai ana, akwai kuma da aka dace da yawa ya fi da aka saba. A ƙarshe me yake faɗa yake ce kai, ya ce to bayan ya ji bayanai sosai ba iyakan abin da aka faɗa ba kenan, ce to zan gaya ma Abacha in na je ya turo ɗan shi'a Najeriya su zo Iran su koyi shi'a. Misali na ƙarshe sarkin nan na Suleja na yanzu Awwal Abubakar, ga malam Bashir da ni bana na lokacin su suke ba labari, ya zo kawo ziyara Iran, ya ce a bashi ya je inda ɗaliban Najeriya suke, ya tafi haƙƙon ina jin a gidan ɗalibai suka yi masa maraba, yana sarki suka karɓe shi, suka yi mishi liyafa, sannan suka yi hira da shi, ya ji irin ra'ayoyinsu da irin zantukansu, ya ga bai saba jin irin wayannan zantukan ba. Yan wannan duk suna nan, ni ba nan. Bai saba jin irin wayannan zantukan wurin wanda ake kira dan shi a balwa. Ya ce ta, ya zancen masallaci a yake a shi'a, suka fassara masa masallaci ya ce to, ya ce yanzu ina tsaya da yan shi'a a gari na, akan masallacin gidana, na su je a ba su guri su yi masallacin su sun ki Najeriya ne shi a ba sa masallaci. Kuma nan na zo na ga masallaci, kuma kai kuna faɗa wasu maganganu. Yan uwa suka ga masa ya ce to idan na je in ban manta ba, in ya je zai kokari ya ce ma yan shi'a garinsa su ma su koyi da irin yan shi'a gira. Ga yan uwan kusan yan Najeriya da ke nan. Ina bai da sunnatu wa zama. Idan ka ɗauko duk nasarorin da muka samu,
sarkin Kano da kanshi shi ya sa a buɗe mana ya kuma turo wazirin Kano nan shine shugaban kansular ulama na Kano ya turo shi buɗe mana makarantar matu ta zama saboda Allah mu wa'in nayin mutane sarkin Kano lokacin ya so ya zo da kansa aka kashe Ja'far ya dinga daga mu muna so mu sa rana ya dinga daga mu a ƙarshe ina jin hakuri ya ba mu kwamanta ba ya ce saboda halin ana ma ishara zuwa ga har masarauta yanzu ba zai shiga wani function na addini ba amma zai turo mana da musiya daga cikin kabinet din shi zo bude mana malai Isa waziri Allah ya ji kansa su zo bude makarantar mu har yanzu mun gaba kuma da sarkin Kano kuma takarda aka ce mu rubuta abin da muke so mu faɗa a gurin da hannun mu muka rubuta mai muke son sarki ya karanta muka kai aka ba wazirin Kano exactly abin da muke son a faɗa shi wazirin Kano ya faɗa wayannan dukkan su ba sa bin shi'anci amma mu kuma sun san shi'anci ne na tuna wazirin Kano yana cewa mun je masa bangajiya yake cewa wannan makaranta ai za ta zama cibiyar dukkan makarantu ne dan babba shi yana yabo ne ba wani mu ba mu ga wani mummunan abu a gurin waɗannan mutanen ba sofa to me kake sani sai je faɗa abin da babu ya rushe muka ba da wannan dama mu ma daga shi mun gani da ka muke kiran kowane dan shi'a usulubin ka da hanyoyin ka shi ne abin da shi'a ya karanta haka ya kamata kai a lokacin dai ba akwai da aka sa akwai shi'a a duniya akwai ina akwai yan shi'a a Pakistan akwai shi'a a Iran akwai a India zaka tara ba inda ake karo aka aje shi an ce na kalubalantar al'umma da hukuma sai dai mu a iya samun tashi na a nan da sha so abin da muke kira gaba dai shine a gyara a dawo a kalli shi an ce da shi an ce akwai abin da shi an ce karanta akwai abin da ba zai aiki ba ko matakan da muka dauka matakai ne ba kowa zai gane ba ma muna da dalilin muka dauka kai kuma tuntun ba yau muka dauke shi ba tuntun haka muke dauka na mun yadda wurin goyon baya ko rashin goyon baya yadda da mu ko kuma a halin nan da aka shiga yanda Imam Ali yake faɗa ne kamar yadda Malik yake yawan karantawa fi taqallub al-ahwa ilmu al-jawahir ar-rijal a cikin sau akwai ilmu jujjuyawan halaye a cikin jujjuyawan halayen Imam Ali cikin Nahjul Balagha ilmu ne ilmu jawahir ar-rijal ana ake san mazaje tsaye ana zaune lafiya ba za ka gane namiji ba sai irin wayannan lamarin da suka faru a zare su zo sun ba za ka gane namiji ni dai sai na ji ahlul bait alaihim salam in kasance tare da su yadda na kasance a da a duk wani irin halaye yanzu in rai na zan bada ni na tare da ahlul bait alaihim salam karantarwa ahlul bait alaihim salam da fiqhun ahlul bait alaihim salam a saha ta Najeriya ita zan goyi baya a duk lokacin da wani abu ko aka samu sabanin ta ko da kodan shi'a ne aka samu sabani akan saboda shi'a ba abin da yake so sai gaskiya ta yi hanyoyin da muke bi ga hanyoyin da zan wurin bayyana haka ba zai mawana ko wancan daɗi ba ta yau ma akwai kuskure a wurina a hanyar da nake bayyana yadda nake amma asalin abin da nake bi in kowa ya fahimce shi shine muhimmi kuma mutane ne masu yawa don haka nan kowa da irin approach da irin sha'anin da sa'ayi kuma da shakka kowa da irin sa'ayinsa da haka nan sa'ayi muke kokari muke zaman to fiqhun ahlul bait da ahlul bait su muke kallo kuma su za a yi duk abin da ya saba a ahlul ko menene da karantarwa ahlul da fiqhun ahlul ko menene za a bashi ya zama to a Najeriya babu jinin mutum da ake zubarwa da sunan addini irin dan shi'a a hukumance babu wanda ba yi da daraja a cikin mutanensa ba a kallon shi da kima irin dan shi'a ba wanda ake kuce a faɗi ƙarare a kansa irin dan shi'a dan shi'a bai kai haddin yanzu da zai gyara ma kansa ya hana wannan abubuwan bai kai ba yani shi an ci baya da gata yanzu kowane mutum zai zo kawai ja shi an ce za ta lenino za ta shimali da shi an ci gaba wanda isa ya tsaya magana kan shi wato akwai wasu abubuwan da su sun fi karfin idan sun yi mashi an ci ta'addanci a gyara musu akwai sun mutane haka nan don akwai irin waɗannan to mu kan a rasulun azaman mujirin mai waɗannan in akwai in wani ya saba makarantar wa albaitu musamman abin da zai cutar da hanyar albaitu da karantar wa albaitu muna tare da abin da albaitu suka da yaƙi muna tare da karantarwa a yi masu lamun lahi alai na appreciating duk hanyoyin da mutane suka dauka matuƙar wannan hanyar ta koma zuwa ga ainihin saminin karantarwar musulunci ne kuma musulunci ne ya karantar da hanyar ba dole sai ka bi irin hanyar mu ba amma ne ga kubar ahlul bait alaihi salam su kadai a wannan yanayin da suke bukatar hankulan mu da suke bukatar mu kasance tare da su kuskure sunan shi kuskure a wurin sunna ya fito ko a wurin shi'a ne abin da ba daidai ba sunan shi ba daidai ba a gurin kowaye ne ko a guri na ne yasa ya zama ka sun burkace ban yi daidai ba amma ya zama ka da wuya ka ce wani bai daidai ba yaushe a duniya muka koma mantikin akatariya yaushe muka kyala alkur'ani muka koma dan ana da jama'a da yawa an yi kuskure ya zama daidai yaushe
a mandakin alqur'ani mandakin akasariya ya yake mafi yawan mutane ya yake aktarun nasu la haƙi karihun aktarun nasu la ya'lamun aktarun nasu la yaqilun mandakin akasariya a cikin alqur'ani ba mandaki ne da galibi ne ba wanda ya samu musulunci ya samu matsalar wurin akasariya ne ya rushe mu kuma za mu zo mu yaudar da aka da ya yaushe da muke abauci an yin tsararru dan kaɗan Allah ya mana baiwa Allah ya mana falala a gurin cikin wa'annan bayan Allah so sai mu watsa da ahlul bait mu kyale su kuma a lokacin da muka ga kuskure mu ne ba muka bar iyayen mu ne muka bar dangi mu ne muka saba wa kowa da ya saba wa tabarkin ahlul bait a cikin ahlul bait bai fi mana sauki idan a hanyar ahlul bait bai fi mana sauki mu kyale wani idan ya bar hanyar ahlul bait ba dan me to tun farko ya iyayena na kyale dangi da na kyale al'umma ta dan me tun farko in ana kallon kusanci ne wancan sun fi kusa da ni goma gurin su mana goma addinin su mana goma abin da suka tafiya kai mana so Bauchi ina taya kuma na da wannan nasara da wannan munasaba da tafiya tare da albaiti a tsawon lokaci ne a nan na fara sanin al'ummar shi'a a nan na fara sani a nan garin na fara sani daga littafi na ma na farko da na buga nan na fara zuwa da shi a duba nan na fara zuwa da shi malam sanin da shi na fara gani in fact ranar da aka daura auren malam sanin na zo daura auren malam sanin na jin an yi aiki a lokacin a cikin bangaren yan uwa akwai wanda ya tare ni ko ya rubuto min wasiƙa kila malam sani ba zai manci ba yana nuna cewa mun zo za mu mazahabantar da harkar gwagwarmaya za mu mazahabantar da mu sani yan Najeriya ba za su karɓi aƙidar shi a lokacin na dawo daga Ghana ba za su karɓi wannan aƙidar da muka zo da ita ba wannan kaza lokacin dan gwagwarmaya ne babba a garin nan na rubuta masa rubuta na ce na farko ni ba dan gwagwarmaya ne ba masanta ba ni ba ta bai gwagwarmaya ba ni in ka ga na yi san fatin abokai ne kawai wani zai tafi yi kaza na bishi wani amma yawan gobe ma yi mata bai ba tun farko gidan mu a ce ba zan yi makaranta ba ni babana ma ce tuwon gidan mu a bani ba makaranta ba kaga an raba gari daga nan saboda makaranta ni basic da shi na kare saboda haka ba zai yi ba karatu ba tun wannan lokacin abu na biyu kuma lokacin da na kusanci yan uwa da taimako na kusance su kuma da na ga wasu abubuwa ba su yi mun ba ina jin da sauri ne ina ga sai dai in taimaka ta gefe kuma na taimaka ta gefe ba tun gwargwado a wannan lokuta ne saboda haka nan abin da nake cewa a nan Bauchi na zo na sabo waɗanda tsantsan ahalul baiti suke bi babu wani jirwaye a cikin shi an ci tsantsa ita kare suke bi a nan Bauchi na gani saboda haka ina tuna wannan sosai Allahumma salli ala Muhammad a ƙarshe ina kiran yan uwa na Bauchi da sauran masoya cewa wannan lokaci ne mawuyaci amma tarihi zai rubuta abin da ya faru da matsayin da mutane suka ɗauka zai rubuta ma jikokinmu na baya ko yabo ko tsinuwa irin matsayin da ka ɗauka shi tarihi zai rubuta yau abin da za ka ɗauka ya kallafa maka abubuwa ya raba ka da abokanka kila ya raba ka da aurenka ya raba ka da 'ya'yanka kila ya raba ka da iyayenka ya raba ka da makotanka kasuwancinka kila ya raba ka da rayuwarka amma ka sani matakin da ka ɗauka da matsayin da ka ɗauka akan wannan ko ya zama tare da alaihi alaihi salam daidai gwargwadon kasancewa kuma tare da albert daban to tarihi zai rubuta shi don tarihi yana rubuta irin waɗannan abubuwa wannan lamarin zai wuce ba abin da zai shafi ahlul baiti kuma Allah ya saka ma ƴan uwa members na rasulul azam da ire-iren su wanda ma masa cikin rasulul azam hatta a cikin haka akwai da sauran bangarori da irin matakai da matsayai da suka ɗauka na hikima matakai da matsayai da suka ɗauka na ƴan tashi'anci daga abubuwan da ake dangana masa kuma Allah ya saka kama duk mutumin da yake kokarin ya ga hanyar ahlul ta tsira daga duk abin da ake dangara mashi ya Allah ya saka masa da alkhairi amma duk da haka mu sani cewa tarihi zai sajjala abin da ke faruwa a yau zai kuma faɗi mutane da sunayensu kuma zai ambaci matsayin da kowa ya dauka a lokacin za a ce radiyallahu anhu ko la'natullahi alaihi wa sallallahu ala rasulillahi wa alihi tahirin sunan wani ganyen shayi mai daɗi wai beyond comment saboda haka abin da malai faɗa kowa ya ji abin da kunnensa ba wani wanda zai iya ce wani abu akai Allah ya saka masa da alheri Allah kuma ya musu kariya ƙara musu tawfiki bisa abubuwan da suka tsaya na hidima tafarkin ahlul bait alaihi salam a gurguje kafin malam abin nan ya ce ya faɗi abin da zai faɗa na ƙarshe akwai wani dan uwa daga Kano Hausa sha'iri ba sunan Malam Ibrahim ne ko? to shi ma dan Allah ya ce dan wani abu kaɗan kun ga ɗaya daga cikin alkhairan da a rashin yi a can ma wato mun ga
abin a zahiri da yana can da dole mutum ne mun tashi kuma ga shi da akwai abin faɗa da yawa. Salamun alaika sahibul asali imam adi salamun alaika ibul asali sahibul asali imam adi salamun alaika سلام الله صاحب العصر إمام سلام الله عليك أمين سبحانك أمين سيكي مغادم بمالك وانت يرضى أعلى الأصوات. adalci zai zamanto ya sami galaba akan rana ce ta mustarafin
wanda za su yi farin ciki, su yi bukukuwa, su yi murna. Muna kuma taya dukkanin wayanda suka assasa majalisi din, suka kuma hana idanuwansu bacci, musamman 'yan majmu'a da sauran jami'ai na gwamnati da na nan gari din wayanda suka yi aiki tun kwanaki da suka gabaci wannan rana din. Wannan sai ba da gudunmawarsa domin ganin an yi taro din lafiya. Ko da mun sami akasi a wajen gurin taro din, amma muna fatan wannan din ya kuranye a lokacin nan din ma an samu an biya bukata. Sannan makarantar mu ta Sumayya muna fata masu kishi za su ƙara ƙaimi domin su kammala mana. Nan gaba za mu zama ba ma da bukatar hall, ballantana mu jira sai an ba mu ko a zo a kwace ko wani abu makamancin haka. Dukkanin wayanda suke taimaka irin waɗannan majalis muna jinjina musu, muna fata su ci gaba da taimakawa. Akwai yara matasa da su ma a wannan karo ɗin babansu a baya ba suka yi ta kai komo tsakanin baƙi da mu'assisai na wannan majalisi. Suna amfani da wannan dama in isar musu da jinjina ta musamman da godiya, wato kannenmu da 'ya'yanmu wanda ana jin gobe su za su rike ragamar wannan tafiya din da iznillah. A imma suna cewa kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum. Mun zo gaba a ƙasar nan wanda sunan shi an ci an ɓata wannan suna din sosai, ana kuma kan ɓatawa. A sanadiyar ɓata wannan suna an dadada wa makiya shi'a, sun ga an yi musu wani aiki suna ƙoƙarin su kammala. So mun kawo gaba inda kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, a duk inda ɗan shi'a yake hakki ne a kansa ya kyautata mu'amala, ya kyautata ɗabi'unsa, ya kyautata zamansa da makotaka da sauran jama'a da ake tare da su a cikin al'umma, tsawon ɓangaren gwamnati ne ko ɓangaren 'yan ne da ake tare da su. Idan ba haka ba, barazana ɗin babba ce. Muna kira ga dukkanin 'yan uwan musawon daga ɓangaren harka da wanda ba sa cikin harka cewa lokaci ne na kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, a ga kyawawan ɗabi'un da a'imma suka ɗora mu a kai su ne za su rinjaye, ba ya zamanto ana tirda abubuwan da muke aikatawa ba. Zan rufe magana ta da addu'a ta tasmilahu ardaka tawa wa tumatti'ahu fiha tawila bi rahmatika. Muna godiya ga dukkan wanda suka zo, jami'an tsaro dukkan bangarorinsu gaba daya a cikin wannan ita mu'assasa, abin da 'yan dukkan bangarorin da aka kakkafa wanda suka yi hidima nan, jami'an tsaro ne, 'yan protocol, 'yan entertainment da kuma duk wanda suka zo daga nesa, garuruwan da na ambata. A cikin wanda ya manta ba ambata ba, akwai nan muna tare da Sheikh Malam Umar kuma shi ma Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma duk sauran 'yan uwa da suka zo wurin sake jerawa daga Sokoto. Sun ce a fara sa su kafin Zamfara. Sokoto, Borno, Zamfara, Kaduna, Kano, Ɗandume, Katsina, Zaria, Saminaka, Numan, Yola, Daura, Fatiskum, Gombe, Azare, Zaki, Misau, Das da kuma Bauchi, wanda suka zo daga cikin garin Bauchi duka, da kuma musamman shi hakimi wanda na rage masa mukami kaman yin sirto ne, kamar gabatar da shi ka kira shi kurtu. To haka ne da na ce sarki bacci hakimi ne na Udugo, shi ne wanda yake tare da mu, kuma tun farko mu da taron da shi aka bude. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Sheikh Ali Lebanon, shi ma yana nan, duka daga cikin malaman da suke hidima wajen yada tashayyau a nan garin, insha Allah ta'ala. Malam Tahir Gurfa ɗazu na sanar da cewa shi ne zai rubuta addu'a, to matsayinsa na cewa shi ɗan gari ne, shi ne na rubuta masa neman afuwa cewa ya mana afuwa. Daman a farko mun sa shaksharin shuguli shi zai rubuta, shi zai bude da addu'a, amma gaskiya ba mu ga masa ba inda na faɗa farko.
amma yi ne kawai inda ya shi ne a wajen shi zai yi to sai zan kuma yanzu ya halara tun da bai zama alfatihu ba to zai zama yawa insha Allah ta'ala a cin abinci a makarantar Sumayya insha Allah ta'ala mun su tashi daga nan za su iya tafiya can daga nan wanda za su tafi wanda za su iya tafiya to wannan ba za su tafi ba sai su gaya mana saboda mu sani insha Allah ba to malam Sheikh Malam Ali Gwamnan da shi da Malam haɗin gwiwa suna ga yanzu ma a binanin nasu sha'aban gobe a gidansu shi ne zai shi gaya mu gidan su Malam Ali din gidan su Malam Ali din a ba karo harfe 10 na safe na gobe أفلح من صلى على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم نروقك كتمكي شيعة وشيئنتي كما تمكي مؤسسة رسول الأعظم أولا قصاتهم daga matakin mu'assasa ta ƙasa ta zama ƙungiya ta duniya ka taimaki duka waɗanda suke taimaka mata a ciki da waje a kusa da nesa wannan taro waɗanda duk suke da hannu wajen shirya shi Allah musu sakayya da alkhairi yadda kowa ya zo nan lafiya Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya Allah ya tsare mana hanya ya tsare mana abinci Allah ya mai da kowa gidansa lafiya Allah ya saka mana da alkhairi duk wanda ya zo da bukata gurin ubangiji albarkacin wannan taro na sahibul amr wa zaman Allah ya biya wa kowannen bukatunsa Allah ya yi damoyin mu ya warkar da majiyatanmu ya taimaki malamanmu ya ji kan magabatanmu ya yi albarka ga zuriyarmu ya sanya ƙarshenmu ya zama kyakkyawa ya ba mu cikawa da imani اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والغادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدين والدنيا والآخرة اللهم بحق محمد نبيك المصطفى وحق علي وصيه المرتضى وحق فاطمة بضعته الزهراء وحق الحسن صدقه المجتبى وحق الحسين سيد الشهداء اللهم بحق أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علوم الأولين والآخرين وجعفر بن محمد صادق الأقوال والأفعال وحق موسى بن جعفر باب الحوائج راهب آل محمد الترياق المجرد موسى بن جعفر كاظم الغيظ اللهم بحق علي بن موسى الرضا قريب الغرباء وآل محمد اللهم بحق الإمام الجواد باب المراد اللهم بحق الإمام علي الحادي الليل اللهم بحق الذكي العسكري اللهم بحق الخلف الصالح المهدي فرج عنا فرجا عاجلا كلم للبشر أو هو أقرب اللهم أجل لوليك الفرج اللهم أجل لوليك الفرج اللهم أجل لوليك الفرج اللهم سهل له المخرج اللهم سهل له المخرج اللهم سهل له المخرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم وسلم على خير البرية محمد وآله الطاهرين. masu bin tana cewa sun tsaya akwai wata da biyu ruminin akwai baban gidan injiniya yana gayyatar aurensa ɗaya ga watan januwari a kofar a gidan shi ka kira su isa tukun isa daɗi sun ce za su tsaya kusa da ɗawan wani zai bayar saboda wai ba zai iya fita ba Thank you.
bane wannan to yake wallahi ina wurin ba da jini ka zo ka nan waje ka zo muna da ba ku ne za ta gyara ina wajen ba da jini baran ba da wannan wajen ba da jini nan ba kofan hanyar fita yawo to assalamu alaikum wa alaikum assalam ka gida aiki ya da wani ya da Allah kai hakuri ba muna so mu san adadin mutanen da suka ba da gudunmawa ne a wannan program din cikin karin da yake ana kai ba ƙara samun wannan ba kana nan ai yanzu dai mutum 10 ne amma ana ta kai ne ana ta kan zuwa a'a o da mu da record okay na abun nan na fasin da suke kan wanda suka ba to ai yanzu bari mu rubuta yanzu zuwa ne da sha biyu ko sha ɗaya wani ana son mu dawon ma bai samu ba ya ce an yi nan bai labin ma dawon ma ya ce yana zai dawon ba ai rage ba rage ba ba ya yi ka alhamdulillah Allah ya taka da alheri sai na so na zai ba shi ba kai ba zai ba kan kuma ya taba tentin kai ba aka ba shi su ban zo kira shi ke inda wanda yake yana na da shi ne zaka ji ya fara wa sunansa isa ka ji ko ba isa da ba kuma din yi ne ke ya ba daga wata mun zo muna dawon mai ya zo ba kwana wai dawon ma a shi ne muka ce ni ba gani ba ni ba gaba na an kuma wani ba gaba na sai mun yi waya sai ka jini insha Allah shi kiyaye hanyar na kira na gode sosai ala
yawa gabata wai mata sa iya ba ba yawa na ba da biyu ne na wadda na dan umma yawa to ni ne next person kare next person na zuwa da wasu daga zamfara wasu ma daga sokoto sai labari ma na kuma an ba da kyakkyawan haɗin labarin wani wani abu kiyaye wanda yana da hannun hukuma na asibiti kuma hukuma asibiti ta sa ido a kan irin wannan ba shi wanda na farko ba wannan duk wata akwai social welfare a kowane asibiti irin waɗannan jiki da aka ba su ɗan social